masha Allahu momin Gombe. A masana'antar aka saka miki ko kuma da sunan kika taho? A dama asali momin ake ce mu. Akwai wani abu ne da ija hankalinki akan bangaren maraicin ko ke ma kin taba ɗanɗana maraicin ne ko marainin ciki ya aure ki? Ni dai na tashi tunda na tashi babana ya rasu. Nake rayuwa ne shekara 7. Bayan shekara 7 ina rayuwa da iyayena da yayyina sai kuma mama na ta zo ta rasu. To tun daga shekara 7 nan na tashi a matsayin maraya har ga zuwa yau. Maraya yana rayuwa ne a duk wanda ya ce mishi masoyin shi ne zai yarda masoyin shi. Amma cikakken masoyin shi shine iyayen shi da ƴan uwan shi dan ya rasa ya kyauta ya samu masoya na haƙiƙa a rayuwar shi. Sannan kuma shine wanda yake rayuwa ba a damu da rayuwar da yake yi ba. Kuma ba a san cewa Allah zai iya kai shi wani mataki na rayuwa.